Salamu alaikum mama. Mama na siyar miki fa na siyar da su duka. Yiriris. Yawwa. Da na je wani layi ina shiga wani gida na farko sai suka dauki guda biyu. Da suka dauki guda biyu sai suka ce zan je in dawo amma sai gobe. Oh Jesus. Yawwa ina zagaye sai na shiga gidan su Sadam. Shi ma baba su Sadam sai ta ɗabi guda uku sai ta ce za ta bada rabi kuɗin. Na ce a ta bar shi gaba ɗaya zan zo in dawo sai in karba. Naji. Omo dey struggle. Yawwa sannan kuma ina cikin tafiya na je gidan su Nisaiba ma ina shiga baba su Nisaiba ta ɗauka ita ma ta ce je dawo. Naji. Gidan da na shiga ina shiga suna dafa abinci suka bani abincin na ci na ba su attaru ma su ma suka saka sannan suka ce sun ɗauki bashi in je in dawo gobe kuma suka bani abinci na ci. To Wannan almakashin kuma kin san menene? Daukan guda ɗaya na yi sai da aka bani almakashin kin san ina haɗa jirgin leda to shine sai na ɗauka sai suka ɗauki guda ɗaya. to yanzu ne nawa ne da lissafin da kuma guda nawa ne ragowa? Duka an ce in je Ka je ka dawo. sai wani guda ɗaya to gashi ke ma zan baki bashi sai ki je ki dawo. Alhamdulillah. Ni za ka raka. To mama, ni dai na tafi. Idan uban wa za ki je, dawo. Mama, zan fita. To shikenan, Allah ya kiyaye. Allah ya sa a je a nemo abin da aka fita nema. Mama, to ni dai na tafi sai an jima. To ina zuwa ga aike na. Mama, na fita. Maryam, au, har kin yi girman da zaki kalli tsabar ido na ki ce min zaki fita? To mama, ni dai na tafi. A ba za ki fita ke kadai ba. Bara nan ga ummul khair ta zo ku tafi tare yarinyar nan ta dame da dama. Ku tafi tare can inda za ku je ma ku. To ni dai na tafi sai an jima. Idan kutumar ubanki ki fita din. Inda baki da kunya. Ir iskar yarinya. Fita. Ki fita. Baki da kunya kin isa yar halakki fita. Ga kofa na. Mara mutunci. Anti mai na caji ne. Cajin ka? Caji na ga lambar 27 na zan gane wayar. Ga taka. Kai ma cajin za a baka? Ta full. Ai da ka zo nan communication. Ta cika. Waya ka za a baka kai ma? Kai fas din nan naka ka cire walidar wallahi. Ku dinga rike mun fas fa. In gani ma bana muku wannan. Ta cika. Wallahi full. mai na cajin. Okay, kai ma yanzu caji ka kawo? Wannan bluetooth ne kenan. Ka kawo. Ba na caza mutane na kana dan kawo hannu ne.